شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau ma kamar yadda muka saba za mu dora inda muka kwana a jiya. Har yanzu muna cikin suratul ankabut, za mu tashi akan aya ta 51, inda Allah ta'ala mai girma ɗauka yake cewa awalam yakfihim anna anzalna alaykal kitab. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أولم يكفهم أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم إن في ذلك لرحمة وذكرى لقوم يؤمنون. إذا منتنا آية تجبأ شوانا إذا تشي آية تامسن Allah ta'ala ya bamu labarin cewa lalle ayoyin alqur'ani daga wajen Allah tabaraka wa ta'ala suke, shi kuma annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya kasance mai gargadi ne. Kuma Allah ta'ala ya bayyana mana haka ne lokacin da suka ce me yasa ba a saukar mashi da aya ba, irin ayar da aka saukar wa annabi Musa, kamar sanda da taguwa da aka ba wa annabi Saleh, da wato annaba daban-daban da aka ba su mu'jiza na karara kamar su tada matattu ga annabi Isa alayhisalatu wassalam. To sai Allah ya mayar musu da martani. To anan sai Allah ta'ala yana ce musu awalam yakfihim, shin bai ishe su ba? Ashe wannan Qur'ani da aka saukar bai ishe su ba? Awalam yakfihim anna anzalna alaykal kitab, cewa mu mun saukar zuwa gare ka littafin. Yutla alaihim, ana karanta musu wannan littafin. Kaga abubuwa ne guda uku a rarrabe. Abu na farko, ashe bai ishe su ba saukar da alqur'ani? Ai duk wanda aka saukar alqur'ani babu abin da ya kai alqur'ani balle ya fi shi, babu shi. Saboda al'ummar da aka saukar musu alqur'ani ya ishe su godiya, su gode ma Allah ta'ala cewa su aka saukar wa alqur'ani ba wasu su ba. Sa'annan ya ishe su godiya cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an saukar mashi da wannan littafin. Anzalna alaykal kitab, an za'o musu annabi mafi girma cikin annabawa, sa'annan aka saukar mashi da wannan littafin akan sa. Abu na ƙari na abun godiya, yutla alaihim, ana karanta wannan littafin akan su. Wato da Allah ya ga dama sai ya ki saukar da alqur'ani ba da za'a yi, kuma da Allah ya ga dama sai ya saukar da alqur'ani amma ga ba ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Sa'annan ya ga dama sai a saukar din ya zanto karatun shi ya gagara, a basu da shi a ce to gashi nan ku karanta. Allah ya saukar musu, ya saukar musu akan manzo mafi girma, sa'annan wannan manzon yana karanta musu alqur'ani suna ji, yana bayyana musu ma'anonin alqur'ani, shi karan kansa yana aiki da alqur'ani. Inna fi zalika la rahma, wannan bayanin da muka yi zai gabata lalle wato ainihin rahama ce a gare su. Jin kai ne babba da tausayi na Allah tabaraka wa ta'ala da ya saukar da alqur'ani wa al'umman annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi ana saukar mashi, shi ko yana karanta wa mutane, yana fassara musu ma'anar alqur'ani. Saka alqur'ani rahama ce gare mu. Wato Allah tabaraka wa ta'ala ya ji kanmu ne da ya saukar mana da alqur'ani, shi yasa dokokin da ke ciki duka dokoki ne na tausayi, dokoki ne masu sauki. A in ko kai laifi a ciki, Allah ta'ala ya ce ka tuba, wa tubu ila llahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Allah ta'ala ya ce ku mu'minai ku tuba domin ku rabauta. Wasu al'umma idan aka ce su tuba
sai a ce su kashe kawunan su kafin rubutuwan su faktulu anfusakum ku kashe junanku kafin Allah ta'ala ya ansa tuban ku to mu da kace astaghfirullah da kikkiawan niyya da niyyan ba za ku koma ba a cikin alqur'ani Allah ta'ala ya ce mun ansa tuban ku Allah ya mana wato umurni da ibada ibada mai sauki da Allah ya ga dama sai ce sallah mun zamu yi a gidi kuma dole sai mun yi amma ce mu biyar kawai za a ba mu ladan 50 da Allah ya ga dama sai ce mu yi shekara muna azumi amma sai muna sauki a cikin alqur'ani yace mu wata daya ce kuma za a ba mu ladan wata goma sallan ma kuma in ba za ka iya tsaye ba kai a zaune sauki in ba za ka iya zaune kai a kwance kai a kwancen ma ta duk yadda ta kama kai azumin ba an kana baya kan lafiya kar kai daga baya ka biya babu abinda Allah ta'ala ya saukar mana mai wahala a cikin alqur'ani alqur'ani dukkaninsa sauki ne ya shi yasa yuridu Allahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra wato wannan aya ta game komai da dokokin Allah tabaraka wa ta'ala Allah yana nufin sauki ne akan mu Allah baya nufin mu da wahala to shi yasa Allah ta'ala ce inna fi zalika a cikin saukan alqur'ani la rahmatan wato akwai tausayi da Allah ta'ala ya tausaya mana jin kai wa zikira kuma abun ambato ne alqur'ani liqaumin yu'minuna ga mutane masu imani wanda duk zaka ji yazo yana kuka da alqur'ani to bai da imani ko kuma imanin tayoyi ga baki da ko kuma imanin majabu ne ba wurin imani bane amma bayyuwa mu'mini wanda yake karanta alqur'ani ko kuma ana fassara mashi alqur'ani ko yana fahimta alqur'ani yayi kuka da saukan alqur'ani qur'ani abin farin ciki ne abin godiya ne na mu gode ma Allah tabaraka wa ta'ala da ya saukar mana da wannan littafi wanda a ciki akwai dabari duk masu sauki da afuwa da Allah ta'ala ya bude mana kofa na gafarta mana ko da yaushe in mun yi laifi duk yana cikin alqur'ani mai girma saboda mu ƙara gode mu Allah da Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar mana da wannan littafi kuma ya sanya dokokin littafin masu sauki na'am in continuation with our tafsir from this mosque Muslim Community Center Mosque Wuse Abuja we are starting from verse 51 of Surah Al-Ankabut we read the last verse we read yesterday the kuffar were challenging the prophet sallallahu alaihi wasallam that why if he is truly from Allah a true messenger of Allah why is it that Allah the Most High did not send along with him some evidences or signs or some miracles just as it was sent along with Musa, Isa, Saleh and those messengers who came before him. Now Allah the Most High is responding to this their challenge saying أَوَلَمْ يَكْفِهِمْ أَنَّا أَنزَلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ يُتْلَى عَلَيْهِمْ Is it not sufficient for them as a mu'jiza, as signed, as an indication that you are a true messenger from Allah subhanahu wa ta'ala that anzalna alayka al-kitaba we send down upon you al-kitaba the scripture that is the Quran yutla alayhim that is being recited unto them is Quran not enough a sign that you are a true messenger from Allah subhanahu wa ta'ala is Quran not enough as a mu'jiza miracle better than those ones given to messengers who came before the Prophet sallallahu alaihi wasallam if at all they want to believe it is enough for them to believe in Allah the Most High yutla alaihim and the Quran is being recited upon them the Prophet sallallahu alaihi wasallam did recite the Quran interpreted it to their understanding so that they do not have any doubt on any provision or any portion of the glorious Quran this is another ni'mah sending the Quran is a ni'mah and also coming along with a messenger who recited it unto their hearing, interpreted it to them, is another ni'mah which is enough for them to respond and to believe in Allah the Most High. إِنَّ فِي ذَلِكَ لَرَحْمَةً
indeed in the revelation of the Quran, which was being recited to them by the Prophet ﷺ to their understanding, la rahma, it is indeed a mercy from Allah the Most High, wa dhikra, and a reminder, li qawmi yu'minuna, for the people who believe in Allah the Most High. All the content, the message of the Prophet ﷺ contained in the glorious Quran is a message of rahmah. If you compare our situation and the generations who came before us, you see Allah the Most High is always merciful on us. Allah is sympathetic on us. Allah the Most High reduces the difficulties the generations who came before us experienced. Now we are experiencing ease. Allah has made everything easy for us. If you take, for example, the issue of repentance, should you commit any sin now and you realize, you remember that it is an act of disobedience to Allah, you say astaghfirullah, you regret your action, Allah subhanahu wa ta'ala will instantly forgive you. If you go by the situation, Allah the Most High exposed the people, nations before us, their tawbah, that is repentance, is for them to kill themselves. Yes, if you want your repentance to be accepted, yes, you repented, but for it to be accepted, then you kill yourself. Faktulu anfusakum. Kill yourself. That is the only condition. If you fulfill it, that your repentance is going to be accepted. Consider how mighty the prayer is. That is salah. Despite its position in Islam, Allah subhanahu wa ta'ala give us that ease, that if you cannot perform it standing, you can sit down. If you cannot sit down, you cannot perform it sitting down, you can lie down. All this in order to make things easy for us. The fasting we are observing in this month and any other month of Ramadan, either before or coming ahead, you see, Allah subhanahu wa ta'ala said, yuridullahu bikum al-yusuf. Allah the Most High intends al-yusuf, ease for you, wa la yuridu bikum al-usuf. Allah does not intend difficulty or hardship to you. That is how, if you are sick, you break, you eat, you make up after Ramadan. If you are in menstruation, you break, you make up after Ramadan. If you are all enough that you cannot fast, fasting has been forgiven as far as you are concerned. You do what you feel in lieu of fasting. All the provisions of the Quran, the Sharia brought by the Prophet ﷺ is what is rahmah. Mercy is, and there is no difficulty. And the Quran also serves as a reminder. It reminds you of what you forgot. It reminds you of Allah's favor. It reminds you of Allah's punishment for those who disbelieve. But only those who understand it as a reminder are those who are believers. قل كفى بالله بيني وبينكم شهيدا يعلم ما في السماوات والأرض والذين آمنوا بالباطل وكفروا بالله أولئك هم الخاسرون. تندسوا مشركان مكة متانين مسجايا mutane ne wanda basu yadda da alqur'ani ba sannan basu yadda da manzancin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba a wannan lokaci mafi yawancin su a wannan lokaci mafi yawancin su basu yadda da wato ainihin wannan sakon da Allah ta'ala ya turo annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to Allah ta'ala sai ya ce da shi ka gaya musu qul kafa billahi baini wa bainakum shahida ka gaya musu Allah madaukakin sarki ya isa shaida akani nani da ku shi kadai shaidan sa ta ishe ni cewa me cewa ni akan gaskiya nake ku kuna kan bata idan Allah ta'ala ya yi min shaida na cewa ni ne akan gaskiya ku ne akan bata to wannan shaidan ta isa kafa ya isa ba sai an nemo waɗansu ba su min shaida ba bi ma'ana Allah shi ne shaida tsakani na ni da ku ni ina kan gaskiya kuna kan bata shi yasa idan ana neman shaida akan nemi mutum ne wanda aka yarda da shi ko a kotu idan an zo shaida alkali
zai ce a kawo shaida, sai a kawo mutum salihi, mutumin kwarai, mutumin da mutane suka yadda da shi cewa mutumin kwarai ne, sai a ce to wannan zai iya shaida. To wane kaji abin da ake ciki, menene gaskiyar magana? Idan ya magana sai a ce an yadda. Saboda me? Saboda irin matsayinsa a cikin jama'a na shi mutumin kirki ne, ba a san shi wato ainihin da ciwa-ciwa ko cuku-cuku ba, misali. To idan aka samu kuma a ce Allah ta'ala shi zai wa mutum shaida, ai kaga shaida ta kare ga baki, ba magana kuma. Saboda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah shi ne shaidansa akan cewa ya taho da gaskiya. Su ko mutanen Makka suna nan akan bata, Allah kuma shi ne shaida akan wannan. Saboda da yaddansu, da rashin yaddansu, ba zai damu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba. Haka ma mu ma a yau, in kana kan gaskiya, kada ka damu da wani abin da za a kulla a kanka na sharri, ko an yadda ko ba a yadda ba, kai ka tsaya akan wannan gaskiyar, kar ka canza. Qul kafa billahi baini wa bainakum shahida, Allah ya isa shaida tsakanina da ku cewa ina kan gaskiya. To shi Allah tabaraka wa ta'ala ya alamu ma fis samawati wal ard, Allah yana sanar da abin da ke cikin samai ga baki daya, kuma Allah ta'ala yana sanar da abin da ke cikin wato ainihin kasa ga baki daya. Dan adam bai da wannan ilimin, duk ilimin da aka baka ba za ka san abin da ke cikin samai ba, ba kuma za ka san abin da ke cikin kasa duka ba. Hasali dan adam ma ai dan rigima ne wajen ilimi, da zarar an dan bashi dan abu kadan na ilimi sai ka samu yana dagawa. Yanzu aka ji an ce maka akwai professor na ilimin kunne, kunne kawai ba wai kan ba gaba daya. To sai ai ta neman shi a ce consultant ne a kunne, ba wai kunne yake kerawa ba, zai iya kera kunne ba, gyaran kunnen yake yi. Idan ta samu matsala shi ma gyaran sai an dace, wani lokaci sai gyara kunnen bata gyaru ba. Amma ana ji da shi a duniya a ce ai aje kasa, inda kunne ne to a kasa kaza akwai professor kaza, har ma ya dinga za kasashen duniya yana gyara kunnuwa. To ilimin kunne kawai yake da shi, ilimin kunne, ba ilimin ido ba, ba ilimin hanci da kai da abin nan gangan jiki, a kunnen ma in ba a sa'a ba, sai a ce maka a bangaren kunnen akwai inda ji yake, nan kawai yake iya duwa. To Allah ta'ala iliminsa ya wuce tunanin dan adam, duk abin da ka sani da ke cikin samai Allah yana sanar da shi, duk abin da baka ma sani ba yana sanar da shi. Haka nan ƙasa, haka nan dukkan halittunsa, ya san iyakanmu gaba ki ɗayanmu, ya san ruwan da za mu sha gaba ɗayanmu, ya san abin da za mu ci dukkanmu, a ranar da za mu ci da lokacin da za mu ci yana sani, ya san mutuwan kowannenmu, a inda mutum zai mutu, a lokacin da zai mutu, sanadiyyar mutuwansa, itatuwa gaba ɗaya san adadinsu, da ganyen da ke jiki ya san adadinsu, da wanda zai bushe, da wanda zai faɗo, da wanda iska za ta kaɗa shi, duka yana sani. Ƙwayan ruwa da ke teku na duniya kaf, Allah yana sanar ƙwayansa. Idan ya ce ruwa ya zuba a Abuja ko a Najeriya ko a Noja, ya san iya ƙwayan da zai sauka. Duk waɗannan masu hayaniyan ilimi na sanin ilimin geography, na za a yi ruwa a waje kaza, za a yi kaza kaza, ilimi ne mai kyau, da za su ce insha Allah. Amma ko su ba su iya gaya maka iya wato ƙwayan ruwan da zai sauka, dubu nawa ne ƙwayan da ke ɗigowa, ba za su iya gaya maka. Saka shi ilimi, ilimi yana ga Allah tabaraka wa ta'ala, wa ma utitum minal ilmi illa qalila wa fawqa kulli dhi ilmin alim, a sama kowane mai ilimi akwai wanda ya fi shi ilimi. Kuma ilimin da aka ba dan adam dan kankani na cokali aka ba shi, saka wanda yake sanar da komai shine Allah tabaraka wa ta'ala. Shi yasa Allah ta'ala ce ya alamu ma fi samawati wal ard, Allah yana sanar abin da ke cikin samai ga baki daya da kasa. Saka shaidansa ta ishi shaida ga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ko da duniya an kiyarda. Allah ta'ala ce wallazina amanu bil batili, wa'anda suka yi imani da ƙarya, abinda ba gaskiya ba, wa kafaru billahi, suka kafirce ma Allah wanda shine gaskiya, suka ƙaryata Allah wanda Allah shine gaskiya, sun imani da ƙarya, sun kafirce ma gaskiya, sun kafirce ma Allah tabaraka wa ta'ala.
ula'ika humul khasiruna, wa'annan sune wa'anda suka yi hasara, sun yi hasaran duniya, sun yi hasaran lahira. To kaga ilimi yana ga Allah tabaraka wa ta'ala, sanin komai yana ga Allah tabaraka wa ta'ala. Saboda haka idan Allah ya maka shaida, to ya ishe ka. Shi yasa komai za ka yi kai dan Allah. Kar kai dan ana ganin ka, kar kai dan a yabe ka, kar kai dan a biya ka, kai dan Allah. Domin idan Allah ta'ala kai dan shi kadai yafi kai dan duk duniya gabaki daya. Yi domin Allah shi kadai yafi kawa duk duniya su ganka sai ba maka. Idan ya maka shaida shi shi kadai, shaidan ya shaidan sa yafi duk duniya su ma shaida, ko na gaskiya ko na ƙarya za su maka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isar da sako ba tare da saurarawa wa'annan mutanen ba, domin Allah ta'ala ya ishe shi shaida. Allah ya samu dace. The Quran, which has been revealed unto the Prophet sallallahu alaihi wasallam as clear sign of his prophethood, then another thing Allah says, "Qul kafa billahi shahidan bayni wa baynakum." Sufficient is Allah subhanahu wa ta'ala as witness bayni wa baynakum, between me and you. Allah subhanahu wa ta'ala is a witness that I am truly his messenger. So this is the peak of testimony, the peak of witnesses. Even among people, if something happened and then you are asked to prove yourself, and then you present a person of high personality, of integrity and reliability, and he confirmed what you have said, everybody will submit, yes, what you have said is true. Then what more of Allah subhanahu wa ta'ala, the owner of the heavens and the earth? He is now the being serving as witness that Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam is truly a messenger from him. Therefore, the kuffar who rejected him based on some silly excuses are on error. Ya'lamu ma fi samawati wal ardi. Allah the Most High knows whatever is in the heavens and the earth. So the knowledge of Allah subhanahu wa ta'ala encompasses everything. You may be learned. People will be mentioning your name, being a professor or a consultant. Maybe you are the only one in Africa, or you are the only one in the whole world because you specialize in a particular area. But if that area is mentioned, you see that it is a very small portion. If it is in terms of medicine, it is a small portion in the human body. You are a consultant of eye or ear or heart or something of that nature. So it is only that area you are specialized, and it is not every heart you can be able to take care of. Because if a case is brought to you, it is only by luck. If Allah subhanahu wa ta'ala helps you, then you get it treated. If not, then even if it is your own eye, you just be patient and live like that and die as it is. Because the knowledge given to you is just a small portion. Collectively, all the human beings, the knowledge given to them compared to that of Allah subhanahu wa ta'ala, Allah says, وَمَا أُوتِيتُم مِّنَ الْعِلْمِ إِلَّا قَلِيلًا. You have not been bestowed with any form of knowledge except just a small portion of knowledge. And the more, no matter how learned you are, above you is another person who is more learned than you are. وَفَوْقَ كُلِّ ذِي عِلْمٍ عَلِيمٍ. Until it goes to the peak to Allah subhanahu wa ta'ala, الَّذِي يَعْلَمُ مَا فِي السَّمَوَاتِ وَالْأَرْضِ. He who knows whatever is in the heavens and the earth. Even in the earth now, it is only a very small portion of things you know. So many things are happening which you do not know. So Allah the Most High, the knower of what is in the heavens and the earth, is sufficient as a witness between you and I, that I am a messenger from Allah the Most High. وَالَّذِينَ آمَنُوا بِالْبَاطِلِ. And indeed those who believe in falsehood. وَكَفَرُوا بِاللَّهِ. And they disbelieved in Allah subhanahu wa ta'ala. أُولَٰئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ. Those are the losers. Those who leave Allah and believe in other things beside him, then they are the true losers who lose the whole world and the hereafter. They will not get anything as Allah's favor in paradise.
ويستعجلونك بالعذاب ولولا أجل مسمى لجاءهم العذاب وليأتينهم بغتة وهم لا يشعرون. نعم وانا بياني لنا كفر مكة نقاقا ونمان عذابا سنة شواء قاقا وتعذابا ناكاوش انكسكياني to kaga wannan irin wato fahimta mummuna na rashin sanin matsayin Allah tabaraka wa ta'ala ya kai su da fadin wannan ibaran wa yasta'jilunaka bil azabi su wa'annan mutanen makkan suna gaggawa suna gaggauta maka kawo azaba suna ce da kai ka kawo azaban nan yanzu in gaskiya ne Allahumma in kana hadha huwa alhaqqu min indik fa amtir alaina hidaratan min as-sama aw itina bi adhabin alim suna cewa annabi sallallahu alaihi wasallam idan wannan sakon naka gaskiya ne ka saukar mana da azaba daga sama na duwar wasu tunda zaman suna labarin ai an yi duwar wasu wa dasu al'ummomi kayan su al'umma annabi Lut saboda haka a kawo azaban nan haka faran makka suka dinga fa'i wa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam na cewa a saukar da azaba wa yasta'jilunaka bil azab suna cewa da kai ka gaggauta kawo wannan azaba suna neman ka da gaggauta wannan azaba sai Allah ta'ala ya ce walaula ajalun musamma da ba dan wannan azaba mu mashi lokaci ba na wato kayyadadden lokaci Allah ta'ala ya riga ya kayyade lokacin da zai azabtar da kowa cikin bayinsa gurgurdan abin da ya gata farko lokacin tsayin alkiyama ba wanda ya sani idan ba Allah ba saboda lokacin da azaba zai biyo na dindindin na shiga wutar jahannama Allah ta'ala ya riga kayyade shi ba kuma zai canza shi shi sai Allah ta'ala ya ce wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam walaula ajalun musamma da ba dan mun riga mun yi wa lokacin yin azaba lokaci ba mun kayyade lokacin sa to lalle kuwa laja'ahumul azab da wannan azaban da ta zo musu tunda sun kasa hakuri kafircin su ya kai ga suna cewa da kai in kana da gaskiya ka kawo azaban nan to da ko sai mu saukar da azaban akan su amma Allah ya riga ya sa lokaci wa azaba ba zai canza ba wannan hayane da suka yi da wayannan maganganun suka yi ba zai sa Allah ta'ala ya canza lokacin da ya riga aje da ba shi sa azaban ba za ta zo musu laja'ahumul azab da ba dan wannan ba to da azaba ta zo musu wala ya'tiyannahum baghtatan kuma lalle su sani azaban nan zai zo musu ba zata ba shiri ba tare da sun sani ba zai zo musu abke wato zai zo musu cikin rashin wato ainihin shirin su tana nan tana tafe su yi hakuri su jira ta ba za a kawo ta yanzu ba saboda hakuri irin na Allah tabaraka wa ta'ala amma za ta zo musu baktatan ba zata kwatsam ba shiri Allah ta'ala zai sauka musu azaba shi yasa duk wanda ke sako in tsoron Allah ya daina domin Allah iya kama shi yana cikin sabon kwatsam yana cikin sabon sai Allah ya kama shi da yawa za ka ji waɗansu mutu suna musulmai amma wajen zina ko wajen caca ko wajen shan giya ko wajen fashi da yawa sai ka samu an tsaya ana fashin sai ga yan tsaro sun zo an yi artabu wasu sun mutu cikin yan sandan Allah ya sa sun yi shahada wasu kuma sun mutu cikin waɗanda suke wato ainihin wannan ta'asa kaga mummunan mutuwa kenan mummunan mutuwa
ko kaji an ce an kama gungume yan fashin ka san kashe su zai kaga sun mutu da mummunan aiki a hannun su to shi yasa mutuwa na iya zuwa mutum ba tare da ba ma ya sani din ba tunda kowannen mu yanzu bai san lokacin mutuwar sa amma maganin wato irin wannan ta'asa irin wannan mangaru shine kullum mutum ya tuba ya kwanci cikin shiri shi yasa annabi sun yake bada shawara ga masu dabara da sahabbai suka lakanta a wajensa har suke gaya mu junan su iza asbata fala tantazir almasa wa iza amsaita fala tantazir saba kun fi dunya ka annaka gabi kun fi dunya ka annaka ka annaka mene garibun aw abiru sabil ka kasance a duniya kamar bako wanda yazo gidan wani zai kwana daya ka zo ka ce a baka wannan fegin a baka wannan gadan a baka wannan kaza kai da ka zo kwana daya zaka yi to kasance ka babba ko kuma tafi sannan in ka wayi gari kar ka zaci zaka yi mata idan Allah ya sa ka yi mata kar ka zaci zaka wayi gari wannan kaidodi ne wanda ke taimaka mutum kar azaba ta zo mishi ba zata yau gari ya waye an wayi gari da kai to kar ka zaci rana za ta fadi kana rayi da dan adam zai amfani da wannan kaidodin da zai tafi lahira kamar yana cikin shiri ba za ta zo mishi ba zata ba idan Allah ya sa rana ta fadi kana rayi to kan cewa gobe ta saba ba da kai za a yi ba da za ka amfani da wannan cikin mako guda za ga ayyukanka da alheri sun canza sun karu kuma ayyukanka na barna sun rubu to shi yasa Allah ta'ala ce a gaya musu an riga an saka lokaci ba za a canza ta ba amma babu kokonto wala ya'tiyannahu da nuni taukid tabbas lallai tana tafi da ta riske su baktatan kwatsan babu shiri wa hum la yashuruna alhali kuwa ba wato ba sa cikin sani ba da sanin su ba sai idan mutun ya mutu shikenan an gama wayannan gyare-gyaren ba za su gyaru ba kuma ajalinsa da an dauka to maganin azaban sa tazo domin da zara an dauki ran mutun idan na kwarai ne to ya so majin ni'ima na Allah tabaaraka wa ta'ala idan kuma wancan ne to shi ma azaba ta so ma daga nan ba za ta kare ba sai dai karuwa ko ba a sabo da azaban Allah tabaaraka ba kan azaban duniya bane mutun yace ai ma ya riga ya saba babu sabo ga azaban Allah kullun karuwa za ta yi domin da za ta tsaya a waje guda sai ka ce ma ka saba babu sabo karuwa za ta dinga yi tana buwa Allah ta'ala ya tsare mu Allah ya sa mu cika da imani na'am Allah the Most High is telling us the attitude or how the Kuffar of Makkah confronted the Prophet sallallahu alaihi wasallam when he invited them to believe in Allah the Most High. He warned them of Allah's punishment if they reject his message. Then their response was that if he was truly a messenger from Allah, let him bring Allah's punishment now. So Allah now is saying, we start with Nukabil Azab. They ask you to hasten punishment unto them. Walawla ajalun musamma. Allah subhanahu wa ta'ala said, if not for a fixed time, Allah subhanahu wa ta'ala has fixed a particular time which he will not change. If not for that, laja'ahumul azab, the punishment they were asking the Prophet sallallahu alaihi wasallam to hasten to them would have seized them. Allah the Most High mentions this also in another surah, when the kuffar rejected their messenger and they prayed against themselves, saying that Allahumma in kana hadha huwa al-haqqa min 'indik. O Allah, we are praying, we are asking you, if certainly this message is truly from you, it is true from you, O Allah, then fa'amtir alayna hijaratan min as-sama, then rain upon us or against us hijaratan, stones from the heavens, awitna bi'adhabin alim, or else bring forth against us adhabun alim, a painful punishment. So Allah subhanahu wa ta'ala is able to bring the punishment at the time they were asking for it. However, Allah has fixed time for everything, and this, their challenge against the Prophet sallallahu alaihi wasallam will not
make Allah subhanahu wa ta'ala to change his promise. The punishment will definitely come. It has a fixed time, and when it comes, no one will get saved among them, and no one can protect any of them. وَلَوْلَا أَجَلُ مُسَمَّا لَجَاءَهُمُ الْعَذَابُ. If it were not for a fixed time, a particular time which Allah the Most High fixes, then the punishment would have seized them. وَلَيَأْتِيَنَّهُمْ بَغْتَةً. However, Allah says, definitely, indeed, the punishment will definitely seize them. بَغْتَةً suddenly, وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ, when they perceive not. At the time, they do not even think of the punishment. When they are there enjoying, they are healthy, they are then, without realizing, the punishment will come and seize them. So this is the nature of Allah subhanahu wa ta'ala. When you are sinning, you should just repent. Don't ever challenge Allah's ability to bring about a punishment unto you. Rather, you should repent. And when Allah's punishment seizes an individual, it is not a punishment that is static. Rather, it is azab al-sa'adah. It is a punishment that increases on daily basis, which no human being can be able to withstand. However, he does not have any alternative. He must remain there till the time when Allah subhanahu wa ta'ala wishes. وَيَسْتَعْجِلُونَكَ بِالْعَذَابِ وَإِنَّ جَهَنَّمَ لَمُحِيطَةٌ بِالْكَافِرِينَ. نعم Allah tabaraka wa ta'ala ya saki maimaita mana irin addu'in da suke ta yi na cewa a kawo azaba. Allah ta'ala ya ce wa yasta'jilunaka bil azab. In ka duba za ka ga daidai ne da wancan ayat da ta gabace ta. Haka Allah ta'ala ya ambaci wancan, haka ma Allah ta'ala ya ambaci wannan, saboda yawan maimaitawan su cewa a kawo azaba. Suna ta cewa a kawo azaba, a kawo azaba. Allah ta'ala ya ce suna neman ka da gaggauta kawo azaba, suna neman ka da gaggauta kawo azaba, suna ta maimaita. To a gaya musu wa inna jahannama, lalle ko wutan jahannama ita ce take kasancewa abin da ke kewaye da su gobe kiyama. Wutan tana nan tana cin su, tana kewaye da su. Bil kafirina, ga kafirai, babu inda za su motsa face wutan tana tattare da su. Tana nan a saman su, tana nan a kasan su, a gefen su, a cikin su, a ko'ina tana kewaye da su, tana manne da su. Baka iya raba su da wannan wutan ko misqal zarra. To shi yasa kada mutum ya dinga wato yawaita sabo, musamman kuma sabon da zaka dinga nuna ma Allah tabaraka wa ta'ala rashin isa. Da zaka yi sabo kai shi da sauki, akan ka dinga wato ainihin kutsawa cikin haƙƙin Allah tabaraka wa ta'ala na abin da shi ke yi. Naka ce to ma menene azaba, to menene ma wutan. To irin waɗannan ibarorin sun fi ɓarnar da mutum ya yi girma a wajen Allah tabaraka wa ta'ala. Goma idan mutum ya yi, in ma har ya yi ɗin, to ya yi ta istighfari. In ma ka san istighfari, to kar ya ƙara zunubi kan zunubi. Za ka samu waɗansu bayan zunubin sai su ambaci kalmomi wanda yake ba su dace ba sun shiga cikin haƙƙin Allah tabaraka wa ta'ala. Wai ustazan nan ma me suke nufi? Ka gani? Duk yana so ne ya kushe wani abu da Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗi da aka gaya mashi. Wai to in an je lahiran ma, wai to me? To kaga irin wa'innan lafuza. In an je lafiya, gidanku ne lahira, ka san yadda za a yi a can wajen. To har ma wani kaje yana cewa to kabarin mu ɗaya ne da kai. Kaga irin waɗannan ibarori sun fi ɓarnar da mutum ya yi. Ana neman a gaya masa Allah yana neman ya ce kabarinku ba ɗaya ba ne. Kaga duk wannan kutsawa ne cikin abin da ba haƙƙinsa ba. Ibara ce ƙarama, amma girmanta ya wuce laifin da ya yi. A ina ruwanka kai zawa azaba, irin waɗannan ibarorin. Za ka samu mutane suna yasassun kalmomi irin wannan ba tare da tuna girmanta ba. To tana kama da irin waɗannan ibarorin na mushrikan Makka na cewa a gaggauta azaba. To azaba tana nan, za ta kuma yi wato ainihin riski dukkan waɗanda suke kwaɗayinta, waɗanda ba sa tsare dokokin Allah, haske izgili da istiza'i ga wato ainihin a haƙoƙa da kuma wato matsayi na Allah tabaraka wa ta'ala. Shawara
da kuma anan shine kada mutun yayi laifi kuma ya kara da wani abin da ke kama da laifin ko kuma abin da ma yafi laifin kuma gyara ka ce ka gode ko ba za ka bari ba amma fadin waɗansu ibarori wasu kalmomi kanana wanda girman su yafi girman laifin suna da yawa ana yin su Allah ya tsare na still Allah the most high repeats that the kuffar ask you to hasten bringing punishment unto them if you are truly a messenger from Allah the most high then let them be patient it will come Allah says wa inna jahannama la muhidatun bil kafirin indeed jahannam the hellfire will be encompassing bil kafirina of the disbelievers the punishment will certainly come but it has a fixed time so we as Muslims if you sin and then your attention is drawn to the fact that you have committed a sin then you should repent to Allah subhanahu wa ta'ala and thank whoever drew your attention that what you have done or what you have committed is a sin or maybe it is you who sit down and reflect over and ponder over what you have done and conclude that it was wrong for you to do that then you should say astaghfirullah but if in addition you say now if it is punishment are you the only person going to be punished in the hellfire let the punishment come or if somebody preaches to you you say now if you are the one who helped the hellfire okay let bring the hellfire itself so you will end up in committing a sin more grievous than the one you have committed earlier so one should humble himself always to Allah subhanahu wa ta'ala to repent whenever he realizes that he committed a sin and that is our own nature we should always be repenting because our nature is that we do commit sin almost on daily basis therefore do not make an utterance that will condemn you in the hellfire forever and this is what following the footsteps of the kuffar who asked the prophet sallallahu alaihi wasallam to hasten punishment against them yawma yawshahum al'adhab min فوقهم ومن تحت أرجلهم ويقول ذوقوا ما كنتم تعملون تو شيكن تندا سو سنتا تشيو النبي صلى الله عليه وسلم تشيو يا كاو عذاب سنا نيمان النبي صلى الله عليه وسلم يغغوت wannan azaba تو الله تعالى يجي يوم يغشاهم العذاب رانه ده عذابن ذات رفس yakshahum zata mamaye su zata kewaye su zai zanto ba su da mafita suna cikin wannan azaban tsundum yawma yakshahumul azab min fawqihim azaba tana nan tana ci a saman su kan kawunan su wa min tati arjulihim kuma tana nan tana ci a karkashin kafafun su wato bi ma'ana kinaya ce ta azaba ta kota ko ina da saman su da kasan su da gefan su da ko ina da ka sani a cikin su suna cikin tsananin wato ainin azaba wacce ta rufe su ta mamaye su waye kulu suna cewa ana cewa da su waye kulu zuqu ma kuntum ta'malun za a ce da su kudan dani abinda ku kasance kuna aikatawa wasu malamai suka ce Allah da kansa shi zai ga musu haka waye kulu Allah ta'ala zai ce da su ba da mun kuna neman azaba da gaggawa to kudan dani ma kuntum ta'maluna abinda ku kasance kuna yi a duniya na barna daga ciki wannan abun da kuke ambata na ci a kawo azaba tana ciki na barnan da kuke a duniya suna da yawa amma daga ciki akwai cewa kuna ga annabi sa cewa ya gaggauta muku azaba ya kawo azaba da barnan da kuke da shirkan da kuke to ku dandana wasu ka ce a mala'iku ne na tsaron wuta da su dinga cewa wayannan kafiran waye kulu zuku suna cewa ku dandani abin da ku kasance kuna aikatawa waye kulu zuqu ma kuntum ta'malun kudanda abin da ku kasance kuna aikatawa a duniya na shirka da Allah tabaraka wa ta'ala na hada shi da wani na barna daga cikin wa kuma cewa da kuke a kawo azaban nan to gashi yau tunan ga azaba kuma azaban Allah tabaraka wa ta'ala ba ta da sauki duk wahalar duniya tana karewa karshe in wahala ta yi wahala mutun ya mutu saboda wahala to can ba mutuwa da azabar lahira da ana mutuwa ana dan dana mutum mutuwa zai an huta to amma ba mutum ba zai mutu ba
la yamutu fiha wa la yahya, ba mutuwa ba rayuwa, ba kwana ɗaya, ba shekara ɗaya, ba shekara goma, ba shekara dubu, ba shekara miliyan, kai ba shekara biliyan. Shi yasa wauta ne babba mutum ya mori daɗin duniya kan sabon Allah tabaraka wa ta'ala, mantawa da azabul lahira. Saboda duk abin da kaji na daɗi a duniya ta ƙare, wancan ko azaba ne wanda yake bayi da ƙarshe. Da ba dan shedan ba, da ba dan adam da zai kula da duniya idan ya zo cikin ta, zai tsaya ya sha wahala. Duk wani kwakwa ya ci kwakwan duniya ya san shekaru ne kaɗan kuma sun ma ƙare, amma saboda sharrin shedan sai ka duk da irin wannan bayanin sai ka samu mun duk fa duniyan da kawai ita ke ne illa qalila. Amma da ba dan haka ba, da babu wanda zai kula da duniya ko mutsala zarra. Saboda kwana nawa zaka yi a cikin ta, Allah ta'ala ya kare mana imanin mu, mu samu cika da kyau da imani. Allah sai sai mu yaghshahum al'azabu min fawqihim wa min tahti arjulihim. The day of qiyamah is a day when the azab, the punishment will cover them, min fawqihim, from above them, wa min tahti arjulihim, and from below their feet. So there is no side that they will turn, either right or left or above or bottom, they can get any respite. Rather, the punishment has covered them totally. They are engulfed into that punishment. وَيَقُولُ ذُوقُوا مَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ. And Allah subhanahu wa ta'ala will say unto them, ذُوقُوا, you should test the consequence of what you have been doing. You have been belying my messengers, you have been telling them to hasten the punishment, now the punishment has come. Some scholars say that وَيَقُولُ means that it is the angels who have been stationed to take care of the sinners or to punish the sinners in the hellfire. They are those who will be telling them, ذُوقُوا مَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ, you should test the result, the consequences of what you have been doing of disbelief. So the punishment has come, and it is a punishment for eternity. If a disbeliever in the hellfire will know that if he spend 1 billion years, his term will end, then he will be happy. But it is a punishment for eternity. And it is a kind of punishment that no one is not alive and one is not dead. ثُمَّ لَا يَمُوتُ فِيهَا وَلَا يَحْيَى. When he does not die, he will not die therein, and he will not be alive. So this is indeed a very terrible punishment, which can only be served by Allah subhanahu wa ta'ala on the sinners. May Allah the Most High protect all of us from his anger and from his punishment. Tambaya ta gaba yake ce malam mutum ne magidanci zai fita gurin aiki, sai mai ɗakin sa ta ce za ta unguwa, sai ya hana kai daga bisani ma ya ce idan har ta kuskura ta fita kofar gidan nan a bakin aurenta, ita kuma matar sai ta fita ta window. Ta tafi unguwa, to ya hukunci aurenta. To ina ga shi dai bai nuna wato ainihin da tijantaka ba shi wannan mai gidan. Ba a so mutum ya dinga tsoratar da matarsa da saki. Asalin zamansu ba na saki ba ne, zama ne na ake so dindindin har aljanna. Kuma sai aka danka wa namiji amanan wannan ba ita ba, don yana namiji, yana sa wando, yana da kwarjini, yana da wato ainihin tunani mai girma fiye da mace. Yawanci ana samun mazaje masu tsoratar da matansu da saki, wannan ba daidai ba ne, kuskure ne babba. Karki je shi kenan ya kare, sai tafi abinsa. In ta je, in ya dawo, sai hukunta ta, amma ba ya ce saki ba. To kaga yanzu ta zama soja tana fita ta window. Yanzu abu aka bata mutane ta kaga abin ya lalace, tana fita ta taga. Ita ba soja ba, ba police ba, tana tsallake window, kuma ba fashi za ta je ba. To yanzu idan mutane su ganta ta window, ai sai a ce ta tabu ne, kuma kai ka jawo. Ina ga wannan sai an tambayi manyan malamai, tunda shi cewa yi in ta fita
kaga ta fita din amma da yace in kin fita ta kofar nan in haka yace ta fita ta kofar gidan nan ah to shikenan tunda yace ta kofar ita ta window ta fita saboda haka ba su ci Allah ya samu dace A wife asked her husband before going to his office that she want to visit maybe a sister or a particular house. He said no, she should not go. Then he even added that if she dare go out through the gate of the house, then that's the end of her marriage. Her marriage is terminated. So having heard that, she devised a means of going out, so she went out through the window. So what is the position of the marriage? First of all, it is not good for a husband to always be threatening his wife with divorce if she do a particular thing. She will test you, she will do it, and then it's to see what you are going to do, just as she did. If you are another woman, she will go through the door. Through the door, you say she should not go. And when you come back, you will still find a way of retaining her. Because you know you must spend a lot of money before marrying another one. So if she knows that you are one is just useless, you continue to warn her and then she will go. So please don't warn her in that way. Tell her she should not go and then you stand by your words. If you come back and find out that she went out, then you find a way, you devise a way, means of punishing her. But please don't say divorce. Allah subhanahu wa ta'ala hates divorce. So now since you say through the door and she went out through the window, the marriage still remains. So maybe tomorrow if you say she goes through the window again. Allah subhanahu wa ta'ala. Ina iya bayar da zakka ko da kudin bai kai shekara ɗaya ba. Idan mutum misali ya tanadi abin da ya kai zakka domin daman shar'in zakka shine ya cika nisabi sannan kuma haul nisabi shine ya kai kudin da ake fita zakka kamar yanzu miliyan 1,190,000 da wani abu yan bankuna sun fi kowa sanin wannan masu hada-hada na kudi sun fi kowa sanin abin da ake ciki na zakka saboda su suke mu'amala da kudi ko da shi to idan ya kai wannan kuma ya shekara a wannan abin da shari'a take nufi ya zama dole ya zama wajibi da mutum zai tsallake wannan ranan bai yi bayan shekara to in ya mutu yana cikin wa'in ra'awa lalas na hana zakka amma dan misali ya kai wata shida mutum ya ce to ga lokacin nake so in samu zakkana misali ya zo ramadan yanzu wata shida ne sai ce ni ina so in gabatar da zakkana ne a ramadan kaga yace zai jira watan ramadan abin zai fi shekara ko idan to shekara 1 da rabi to sai ya fitar a wannan shekaran a wata shida to yayi zakkansa yayi ba za a saki tuntubansa zakka ba kuma za a kama shi da rashin bada zakka ba sai an shekara sai ramadan ta sakewa saboda idan ya bayar kafin cika shekara ba laifi ne ba yayi daidai na fata an gane abinda za a kama shi da shi na laifi shine idan ya zarce ya wuce to wannan kuma in ya mutu kafin bayarwan da aka kama shi shi yasa ba a yadda masu rabon gado su raba ba in sun san bai bada zakka ba dukkan nau'in aminci a bar wa nagarta da mai saya da mai sayarwa ai za mu ci ta da mijin mu masu iya magana ko suka ce dan juma ne da dan jummai ina masu sha'awar sayan dan fara dan faran gidaje na zamani na ajin karshe tsaka tsaki ko ko na kasa karbar hayar gida ofishi ko shago ko ko ginawa kai kake so mu kula ma sassauta gudu ka zungur birki daidai na properties limited kamfanin da ya shirya dan samarwa kulawa da saukawa mutane muhalli akan farashi mai rahusa kadan daga cikin gine-ginen da ke karshen kulawar na properties limited sun hada da na properties develop site dake Kado district babban birnin Tarayyar Najeriya Abuja sa'annan new complex dake area Chin Abuja SHM complex Mabusha Abuja Hiba Plaza Gwarinfa dake garin Abuja New Water complex Jabi Abuja Sai Concept Plaza dake Gwarinfa Abuja sa'annan Nawa Industrial complex dake Idiyar shima a babban birnin Tarayyar Najeriya Abuja Sai Residential apartment dake Jabi Abuja Najeriya Sai MKK Plaza dake Goda Abuja Najeriya da dai sauransu ta bangaren Wuye Maitama Districts Nawa Properties Limited muna nan a adireshi mai lamba AP 16 Amak Plaza dake
Wallan Heritage House akan titin Sultan Abubakar dake Wuse Zantiri Abuja. Nawa Properties Limited ana iya samun mu akan addressin mu na yanar gizo nawapro98@gmail.com ko a lambar mu ta salula 0708988786. Ana iya samun mu akan 0805255999 ko ku akan 0803565699. Nawa Properties Limited, barin cikin ku shine namu. Nawa Properties Limited na gargashin Madugu Haziki Alhaji Abdulrahman Buhari MK, Chairman Nawa Properties Limited.